alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya alhamdulillah ranar shi awo. Alhamdulillah shi kawo mana. Amin. Allah shi kawo mana. To amma mun da mun ka saboda ita mu ne cikin gari isa muku lokacin ku kuma duk gabacin da muke a ce sun tsama to an tsaye da yaya gare mu kuma uba gare mu ku jera sanata Sokoto ta gabas to shine mun ka taho mu roƙi alfarma gare ku muna son mu yi muku katin kowa katin garin su za a yi mai za a kai ka a yanka maka katin garin ku a dawo da kai in lokacin zaɓe yayi kuma za mu kai ku gida ku yi siyasa ku kare cikin lafiya da ikon Allah kuma a maikar da ku kuma gari insha Allah ma zai samu lafiya yanzu haka magana da na kai muku ana ce ana yaki da barai wallahi magana gari da ikon Allah da na annabi ne kowa zai koma gida ne ya zanna cikin insha Allah kuma mu muna son ku yi mana alƙawari kuma da izinin Allah za mu yi muku alƙawari ni kun ga huskokin mu ba mu da irin huskokin nan na ta amana na ɗan siyasa mai yaudara mu ba haka nan muke ba duk abin da mun kai mutum alƙawari za mu yi mai za mu yi mashi insha Allah wato ya gaya muku wata magana banza ka ku yadda mu ba mu cikin waɗannan makaryata gaskiya insha Allah to yanzu gobe insha Allah ko kuma da marece bayan isha'i za mu dawo da sauran ƴan uwan a doki sunan kowa da garin da yake sai a mu kai ma manyan musu sa mana lokacin da za a ɗauka ku a yi wannan zikila da kuwa a yi ma kowa kati a tsare shi Allah shi ka da yanko kati ya dawo da zaɓe kuma za mu zo mu yi muku bayani in muka yi muku bayani kowa ya sa manhoma dan uwan ku ne kuma mai son ci gaba Allah ya sa